Alhamdulillah, yan uwa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na sallah. Muna kuma murna ganin wannan lokaci mai albarka. Kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladan da ke ciki mu duka baki daya. Bayan haka muna kuma isar da gaisuwar mu ga wannan gidan TV na Afirka TV, wanda yake kokarin da suke yi suna yada addinin Islama a duk duniya baki daya. Wannan babban alkhairi ce, ta haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara sa a ci gaba fiye da haka. Allah kuma ya sa albarka a ciki, ma'aikatan da ke ciki duka Allah ya taimake su, waɗanda ke ƙoƙari wannan gidan TV Afirka yana yaduwa a ko'ina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kai gajiyar da su, Allah ya taimake su, Allah ya taimake su. Yan uwa, babban alkhairi ce, babban ni'ima ce wannan TV a gare mu duka baki daya. Ta haka muna gode ma Allah subhanahu wataala, muna roƙon Allah ya taimake mu duka baki daya. Allah kuma ya sa ayyukan da muka yi mu duka ya sa shi a cikin mizanar hasanat. Allah ya muna kariya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Hamidu Tahir daga Togo, insha Allah, na'ibin ra'is ahli sunna wal jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.